Na ji daɗin ganin ku yadda kuka fito cikin lafiya da ƙoshin lafiya, amma ban ji daɗi ba kamar yadda ko da yaushe nake ganin ku da makamai a hannu. Ya kamata mu sani cewar mu wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar ba mu da wani buri da ya wuce irin ku matasa su zama matasa masu hankali masu kuma ilimi wanda za su taimaki kansu su kuma taimaki bayansu. Amma kun ga wannan yawace da kuke da makami, mu a wannan jam'iyya ta PNDS tarayya ba mu da wani buri musamman a matsayinmu na jagororin al'umma a wannan ƙasa da ya wuce mu ga matasanmu sun yi karatu, matasanmu sun yi ilimi, matasanmu sun zama masu tsayawa da ƙafafunsu. Karfa ku manta, a kwanakin baya gwamnatin mai girma Muhammad Yusuf ta yi oda na injina aka kawo su ƙasar nan, aka rasa matasan da za su yi mu'amala da wannan injina. Dole sai wata ƙasar aka je aka ɗauko wanda suka zo suka koya musu yadda za su juya wannan injina. Saboda haka mu a jam'iyyarmu ta PNDS tarayya jam'iyya ce wacce take da buƙatar ta ga cewar matasan wannan ƙasa sun samu ci gaba musamman maza da mata. Shi yasa muka jajirce muka tsaya muka tsefe aka ɗauko ɗan takarar shugaban ƙasa Muhammad Bazum. Ina tabbatar muku idan muka haɗu da ku muka tabbatar al'ummar wannan ƙasa tamu muka zaɓi Muhammad Bazum, to ina tabbatar muku duk wata matsala da take faruwa a ƙasar nan in Allah ya so ya da babu ita, domin ƙwarewarsa da jajircewarsa da sanin makamashi. ‘Yan uwana, kuna buƙatar ilimi ingantacce a wannan ƙasa? Kuna buƙatar samun ci gaban tsaro? Kuna buƙatar kasuwanci ya ci gaba da bunƙasa? Kuna buƙatar tattalin arzikin Nijar ya ƙara ɗaguwa? Kuna buƙatar asibitocinmu su ci gaba da samun magunguna managarta? Kuna buƙatar dukkanin wata ƙasa ta yi gogayya da mu a duniya wajen ci gaba? Kuna buƙatar ku matasan ku samu aikin yi? To mu taru mu shiga cikin tarayyar nan domin mu haɗa hannu waje guda mu ga yadda za mu taimaki kanmu. Mu yi ilimi, mu nemi sana'a, amma ba daidai ba ne kullum ku zo wajen masu iko 'yan siyasa irinmu domin ku yi zage-zage ku yi ashariya domin a ɗau wani abu a baku. Wanga ba zun na bi shi na ajiye dama na yi lakwal. Masha Allah. Na yi lakwal. Masha Allah. To in dai kai lakwal, in dai kai lakwal, duk wanda da ku da abokanku wanda ma ba ma rauni ku kawo takaddun za mu nema muku aiki, wanda kuma yake so ya ci gaba da karatu za mu ɗora shi ya koma ga lakwal ɗinsa. Ban taɓa ganin ɗan siyasan da ibirge ni a wannan jamhuriya ta mu ta Nijar irin ka ba. Dawa in dai aka samu irin ku wanda zai koya ma kamun kifi, ba wai kullum ka dinga zuwa kofar gidansa yana baka kifi ba, ya koya ma inda ake kama kifi. Ai buya ma za a yi wannan harkar. Ai ni gaskiya na daina, na ji daɗi, don haka ni dai kan ina tarayya, ina nan a tarayya, daram dam da dam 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 tarayya. Tarayya. PNDS. Tarayya. Ina tare da Muhammadu Bazum kuma shi zan zaɓa a wannan ƙasar tamu. Tarayya. Tarayya. Shi ne zaɓinmu. Shi ne zaɓinmu.